Kai tsohon banza ina za ka ne? Wallahi kahi nake ji. Kai da lallacin. Ni siyasa da kai har yanzu baka waye ba. A Najeriya ba ake kai me ka samu haka hadda za ka yi wani kashi. Ko yanzu wandulan nan za ka je ka ɗauko mana ko ma shago za ka yi ka ɗauko mana. Dan yanzu za mu yi amfani da ita ka gane ko? A'a dan yau. Na gaya maka kahi nake ji. Kaban nan ƙarafa. No.